yi da damar sanin wadansu cikin rayuwa Allah ya wadan muna huke mai huzuka biyu ina yi da damar sanin wadansu cikin rayuwa Allah ya wadan muna huke mai huzuka biyu ina yi da damar sanin wadansu cikin rayuwa Allah ya wadan muna huke mai huzuka biyu amina huce kunyi wata cuta mara magani jami'a ta muna huke abun ba kyawun gani kullum in ka gane shi huzuka ba kuli jini lab zai yi ma ya bata ka wurin wani kuna tare da shi a koda yaushe kuna dariya cikin rainai so ya kai ya ganka cikin sarkiya akwai shi umanci halinsa in za ku yi tambaya ya sarrafa ƙarya a dole sai ta zama gaskiya abin jajen muna huki yana hinka damuwa abin murna zai zage yana cika uwar rawa muna huci ya yawaita yanzu kamar kasuwa Allah ya wadan sana'a ta mummunar rayuwa da ka auna muna huki ya kai da kai ba kanan da ka zo kuma zai yaba ka kwanji ɗabi'ar shi nan da ka kulla za ya walwale na halin shi nan gaban ka yake murƙushe ka walle ma ba kanan akwai wahala gane wanga ta mai mugun hali sawun keke muna huki huskar shi akwai kalgani ko sallar shi daban da ta kaya iya sadakar kuli zuci yana tanadin bala'i da bakin hali muna huci shi da hasada ba su zama ɗaya ko wannan shi daban yake idan za ku yi mimiya ni baka hasada yana a gefe can zai tsaya kai ka san bai san ka ba ka so ne ba nokiya mai halin ga na dan ubai ba ka gane masa dan huzuka biyu zai yi maka zinan nan dan kasa dukkan sha'ani na ka zai taho zai zauna kusa alkhairin ka ya lallabe shi sharrin ka ya fallasa dabi'a ta yi ko da yaushe baki na yi murmushi yana yaƙi ba faɗa ba dai saurin yin fushi komai kai masa zai dake sai ya cika burin shi shi da ka kai wani matsayi to zai ji kamar garwashi muna huci yanzu ya zamo sana'a mun wasu da shi suka ci kuma su sha su ci da iyalinsu su azaba na nan tabara ya tattara masu akwai sura tan muna hukai ya sauke musu duronan zan dakata a waƙar tokun jirai muna hukai na ta sallanai muku allah wadai nina san wasu za su dinga damar waƙar gare ku daina sai in bari komai kuka ce oh wadai